Sau da yawa mutane kan tambaya cewa ya za su yi su haɗa irin waɗannan hotuna wanda ake amfani da fasahar AI domin su ƙirƙire su. Damammaki ne ga waɗanda suke sana'a ko kuma suke son su tura wani saƙo wanda ba sa son hoton wani mutum ko wata alama ya fito a ciki. Za su yi amfani da wannan fasaha wajen aika saƙonni ko kuma yin wani abu da yake na nuna tallata sana'a. Saboda haka, ku zo mu je don mu ga ya ake wannan abubuwa. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Abubakar Lecturer. Idan kai sabo ne a wannan tasha, yi ƙoƙari ka danna subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Domin wannan tasha alheri ce a gare ku. A yau mun zo ne domin bayani akan abin da ake cewa artificial intelligence, wato fasahar nan ta AI, wanda za ta ƙirƙiri wani hoto wanda yake alamta wani saƙo a cikinsa. Da fari akwai abubuwa guda uku da suka zama tilas ga duk wanda yake buƙatar ƙirƙirar waɗannan abubuwa. Na farko akwai softwares, na biyu prompting, na uku generator. Mu ɗauki softwares, ma'ana manhajojin da ake amfani da su wajen ƙirƙirar wannan abubuwa. A cikin manhajojin nan akwai wacce tafi kowace, wato ChatGPT, wadda ita ce ake ƙirƙirar duk wani a fasaha ta AI wadda muke gani take burge mu. To amma ChatGPT ita na da wuyar sha'ani, domin sai ka biya kuɗi at least 20,000 a duk wata kafin ka iya amfani da ita. Saboda haka za mu yi amfani da second alternative ɗinmu, wato manhajar Microsoft da suka yi ta Bing ko kuma Lexica. Amma mu ajiye Lexica ma a gefe, bara mu ɗau fasahar Microsoft ta Bing. Da fari, mu je App Store ko Play Store mu ɗauko wannan manhaja ta Bing. Bayan mun ɗauko mun yi installing, za mu buɗe. In muka buɗe za mu sign in idan muna da account da su. In kuma ba mu da account da su, za mu sign up, ma'ana mu ƙirƙiri account da mu da waɗannan manhaja. Bayan mun ƙirƙira, za mu zo inda aka rubuta apps, sai mu shiga. Wajen da aka rubuta apps, akwai abubuwa da yawa a ciki, domin manhajar tana da abubuwa da yawa kamar translator da sauransu. Amma mu sai mu duba akwai inda aka rubuta image creator. Gashi nan za mu taɓa inda aka rubuta image creator. Bayan mun taɓa inda aka rubuta image creator zai buɗe mana. A nan ga wani waje nan da za mu yi rubutu, wato nan ne za mu yi prompting. Abu na biyu kenan da muka yi magana a kai bayan softwares. Prompting shine ka rubuta abin da kake so a ƙirƙiran maka. A nan za ka rubuta duk abin da kake so ne cikakke, ma'ana kai musu bayani kana so a rubuta maka mutum mai launi kaza ko mai yanayi kaza a jiki. Saboda haka za mu ɗauki misalai guda uku. Akwai guda biyu waɗanda mutane suka rubuta min a cikin comment na postin ɗin da na yi a Facebook. Guda ɗaya kuma ni ne zan ƙirƙira da kaina. Bari mu ɗau mutum na farko da ya magana. Akwai wanda ya ce yana so ya ga wani mutum matashi zaune a cikin ofis yana danna kwamfuta da kofin kofi a kan teburinsa. An rubuta Abu Zahid Bentos a cikin ofis ɗin shi. Saboda haka zan rubuta duk abin da nake so ya kasance in yi pasting a cikin wannan waje kamar yadda kuke gani gashi. Bayan na yi pasting akwai inda aka rubuta create, zan taɓa. In na taɓa create zai mun generating wannan hoton. Amma kafin na taɓa create, ga wani waje nan da kuke ganin wata alamar power. Wannan alamar power ɗin tana 15 ne a yanzu. Amma idan na yi generating ɗin hoto, za ta ragu. Ma'ana power manhajar ce take raguwa ƙarfinta. Duk lokacin da kuka ƙirƙiri wani abu ƙarfinta zai ragu. Daga zarar ta zo 0, to app ɗin ba wai daina aiki zai ba, sai dai zai dinga nauyi har sai kuma washe gari, wato gobe. Bayan awanni 24
wannan file za ta dawo yadda take. To zan yi fasting abin da na prompting sai na yi generating. Wannan app ɗin ba da Hausa za ka yi masa prompting ba, da Turanci ne, amma shi da Hausa ya gaya min, ni kuma ga yadda na tsara abin da nake so ya kasance. Bayan na yi create, zan jira shi ya ɗan yi loading, yana gama loading, to ga abin da sakamako ya bani. Ga hotunan da ya bani, at least zai ba da hoto guda 3 ko 4, baya wuce guda 4. In kana so ka ƙara wasu ƙirƙirar wasu, za ka ƙara danna creating. Saboda iya bayanin da kai masa, iyaka ƙoƙarin da zai yi ya haɗa maka abin da ka buƙata. Amma ba lallai ya maka ainihin abin da kake so ba, domin ba mutum ba ne shi, AI ne, artificial intelligence. Saboda haka abin da ya girgirar min kenan, wannan kenan. Mutum na biyu ya ce yana so ya ga wani matashi ɗan arewa sanye da kayan Hausawa a jikinsa, a zaune a cikin ofis, wato kuma akwai irin abin da ake rubuta sunan mutum ko kuma matsayinsa a kan tebur, an rubuta masa SSR kasku. Zan yi prompting, na yi prompting ɗina kuma na yi copying ɗin shi a clipboard, zan yi pasting a kan nan. Bayan na yi pasting ɗin shi ga abin da na rubuta, zan taɓa create. Na taɓa create zai processing, in jira ya gama, shi kenan yana gamawa zai bani sakamakona. To ga sakamakon da ya bani nan, ga su nan a jikin hoto duka, kuma za ka iya downloading. In ka zo akwai wajen da aka rubuta dot a ƙasa, in ka taɓa nan, ga shi nan wajen da aka ce download, sai kai download. Wannan kenan. Ni kuma zan ƙirƙiri abu na 3 wanda na ce ni ne zan ƙirƙira da kaina. Shi ne ina so ya kasance wata mata musulma tana cikin shago na siyar da nama, kuma naman nan an shirya su a cikin wasu mazubai, kuma ga wasu kwastomomi mutum 2 musulmai sun zo suna ƙoƙarin kulla alaƙar kasuwanci da ita. Kuma ina so abin ya kasance in 3D ne, ma'ana na ce 3D wani yanayin hoto da yake za ka gan shi ya kumburo a cikin yanayinsa. Saboda haka a cikin prompting ɗina zan describing cewa ina son 3D hoto ne, kuma ya kasance HD quality, ma'ana quality shi babba, 4K. Ga prompting ɗina na saka, zan yi create, zai yi min generator. Da na danna create zan jira shi processing ya gama, yana gamawa ga sakamakon da ya bani nan, har ma da sunan da na rubuta da zai kasance a jikin wannan a wajen sana'a ta sai da nama. Wannan dama ce ga waɗanda suke so su tura da wasu saƙonni ko kuma wani kasuwancinsu da suke so su tallata. To a taƙaice dai fasahar AI kenan, kuma akwai abubuwa da yawa a ciki waɗanda a nan gaba za mu kawo muku su, har ma da hotuna masu motsi, wato bidiyo na AI da ake yin su a wannan lokaci, wanda za ka yi maganar su kuma bakinsu ya motsa, kuma su yi motsi, su yi magana. Amma dai wannan na text ne to AI generative, wato text za ka yi, ma'ana ka yi wani rubutu, ka faɗi ko me kake so a yi maka, sai kai creating, su kuma za su baka. Amma kamar yadda na gaya muku, ƙoƙarin da kai wajen yi musu bayani dalla-dalla na cewa ga abin da kake bukata, ƙoƙarin da za su yi kenan na wajen yi maka generating wannan AI ɗin. Kada ka ce sai sun baka 100% abin da ka nema. Za su iya baka, amma ya danganta da kuma yanayin describing ɗin da kai musu a prompting ɗinka. To, wannan shine abu na ƙarshe, wato generating. Bayan software mun san wato manhajojin da za mu yi amfani da su, sai kuma prompting, ma'ana bayanin da za mu yi musu su ba mu abin da muke so, then generating su mana abin da muke bukata. A da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo namu da yau, saboda haka idan ba ku yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku yi, domin akwai abubuwa da yawa a nan gaba wanda za mu zo da su. Ku kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora bidiyo. Kwa iya danna mana like idan bidiyon ya burge ku, haka zalika ku yi sharing domin ragowar jama'a su gani, su ma su amfana. Mun gode.
sai kuma lokaci na gaba.